Na Khadija gimbiyar mata, a bani ke sarauniyar mata, gida na zana kai ki ‘yar gata, na Khadija na Khadija na. Wannan mai ne na sanko. Shin kana da sanko ko kuma gashin na ɗinka yana cirewa ko kuma gashin kanka yana karyewa? Wannan oil ne, mai ne na sanko, wannan kuma cream ne. Bari ku ga yadda cikin shi yake. Bismillah Allah. Kun ga yadda cikin shi yake? Kun ga yadda yake cikin shi? Kun ga yadda yake? Idan kai amfani da wannan man, da wannan, kai amfani da wannan, insha Allah sankon ka zai ciki, kuma in Allah da sankon ka zai dawo. Kun san ba mai yi idan ba Allah ba. Idan ka yarda da Allah ne ke yi, to za ka iya magana ta WhatsApp ga lambar nan, ko ina kake za a kama insha Allah.